Assalamu alaikum. Hi. Assalamu alaikum salam. Ƙawata sani. Ai ni ko gaisawa ba mi. Ki har yanzu baki daina jin wannan waƙoƙin wannan mutumin ba? A ce kana cikin jihar Katsina kuma haifaffen dan Katsina ne ka a ce har yanzu baka yi mutanen nan ta waye ba. Kullun kai dan cikin yi masu waka ne, kullun kai baka gajiya. Kullun dan yi masu waka ne kai. Haba saurara Halimatu. Ga baki ɗaya na ga dukkin ɗauki zafi. Shin wai akan wa ma kike magana? Ni wannan mutumin rarara muna. Ni wallahi hammakin ban dariya. Ga baki ɗaya irin fahimta da kika yi mishi, ni ma ita ne mishi a baya. Amma yanzu babu wanda nake buƙatar na ji sautin muryar shi a mawaƙan siyasa kamar Rara. Saboda ya wayan mana da kai akan manufarsa a cikin siyasa. A cikin waƙar da ya kwanan nan mai suna jiha ta ce. Kinga gaba ɗaya sai da ya gama lissafa masu faɗa a cikin jihar Katsina. Sannan ya ba su shawara akan buris da suka yi wajen kama wa Light Honorable Aminu Bello Masari ta fannin tsaro da kuma ci gaban jihar. Kuma bugu da ƙari har sai da ya yi magana kan yadda suke tafiya ƙasashen waje suna kai manya-manyan kasuwanci bayan sun yi buris da jihar. Lallai kam ƙawata, to in haka ne ni kauna koma baya rarara. Kuma ina taya shi da addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa wurin jan hankalin al'umma game da jihar.